gwari. Cokali ka bari mu gama dariya. Cokali. Dan gwari. Ya kai. Wai ina dan gwari. Ga wuni ne. Wai kai me baka dariya? Ni ya zan sani abu da yana baka dariya. Cokali ai abun da ya faru. Dariyan kani da kai shine ya bani dariya. Shi yasa na zo wujin ga. To kai ka sa abin da nake ba dariya ne? Ni ya zan sani abu da kana ma dariya. Sai ka tambaye ni. To shi ce nan mun tambaya. Me yana baka dariya? To in ban da hauka da rashin hankali kai baka sa abin da nake ba kuma sai kai sai ka ma dariya? Ne kana ma dariya. Haka ya kamata kai dan gwari. Albishirinka. Shagamu. Ka san abin mamaki bai karewa a duniya. Gaskiya ne. Wani labari yake karantawa a jaridar. Wani kare ne ya canja hand out. Shi kale din. Ya canja hand out. Ashe wai a tunanin shi waɗanda ake ɗorawa a sama domin su jagorance mu ba fa ƙwarewar suka fi shi ba. A'a ya fahimci idan ya je akwai gudunmawar da zai iya bayarwa wanda ya gano su ba su gano ba. Shi ne maganar karatu. Ko ba shi ba ne? Shi ne. To, in ba takarda za a yi karatu. Babu. To abin da ya fahimta duk abin shiririta ne. Bari shi ma ya canya wannan hand out. Shi ma ya je. Tunda dai ya fahimci ma ya ma hizu amfani a jama'a. Shi kale din. Shi kale. To ba zai zama abu mamaci. Tunda dai ka kira Allah. Kuma duk abu wanda suka yi ka ce Allah cikin shi babu wani magana mamaci ko ba gaskiya ba? Shef da wun ga magana da kai ma. Sai ya tuna mini da karimin abu da ya faru yanzu inda na hito dinga. Inda ka hito? Yanzu gani. Kasuwa ne mun je. Zai mu siye pipi. Mun je mu ci pipi ko kifi? Shi na hodi abun da na hodi ba shi ka ci mamanci ba? Ina jin ka. Shi ne pipin. Pipin ga da kana ganin. Mun saka hannu mu zai mu doka pipin guda daya. Sai ga ikuya. Akuya. Shin sai ikuya ya sa hannu ya doka pipin guda daya. Ya ruga da gudu. Ina maga maka zai mu kuwan barawo sai ga kuma ikuya ya dawo. Ikuya ga na dawo wallahi ya mi akwadu. Wai shi ya manta ne bai dongulo ya ji ba. Ita akuya. Shin amma dan gwari ka ci uban rainin wayo. Akuya ita ta ciki har ta dawo ta dangwala yaji. Bai kwala bane. Amina hikin Allah. Ina kai waje akuya ta sa ciki har ta dangwala yaji. Amma ka ce ikwala ko ba gaskiya ba?